abinda an kai mishi jiya da dare cin garin su kuka kamme an ka zo an ka kashe shi, an ka kashe matar shi, an ka kashe ɗiyan shi biyu da ɗiyan shi uku biyu sun mutu surplus da shi da matar shi da ɗiyan shi biyu sun mutu surplus. Yanzu dan shi guda shi an ka ɗauka an kai likita da shi. Maganar na kai muku dai bamu da labarin in sha da sauran rayuwa ko shi kuma ya tafi ba mu sani ba. Allah ubangiji Allah ka kawo mu ƙarshe wannan al'amari. Allah duk wasu azzalumai wanda zan da hannun su ci wannan aka ne da aka gana muna cikin waccan kominta mu da duka kaudin Nijar. Allah ubangiji ka sauya zaka yi da shi. Ina da jawabi da zani dangance da wata magana ta kashi kasuwar Tebar. Shin wai ku mutanen kwamitin Tebar gaba ɗaya da kasuwar da mu gaba ɗaya na kwamitin Tebar na kasuwa hudu da muka tahiya. Shi ina da tambaya gare ku mutanen daga fito muna da magana ka a ce a kashe mu da wanga shi ku mi kuka ɗauka ga mutanen ka. Ni abunda ni gani ni ga nau hasashe mutanen ga hamma husan kwaso a amsa sakaka kai duka mutanen su shi ne an magana ta yanzu yau shana ministan kin ya zaka nan garin ganin Tebaram wayar da ya zo garin Tebaram kwana 10 na an kai mana sa'akin da rana an ka zaka cikin garin Danya an ka amshi kudi ga mutane kilo 4 daga bisa duci ana tsanka mutane cikin garin Danya muna da iko na ko ba mu da an ka ce su tafi su isa ko ba su isa ba wannan ta wuce yanzu da wannan ta wuce muna nan kuma sai muka ji an ce an turo takarda za a kasa kaso Tebaram da kaso Inelu da kaso Indagana da kaso Indamagagar Ariana shi ha a kasa kaso nan ga abun da ga shigowa cikin kaso nan galala ba a san da kai kowa ba an sani corona shi abin da yi a tare can nasuna mutanen mu na komin in Tebaram abinda nake gaya muku ku tashi tsaye mazan mu da matan mu da yaran mu tsaye tsayen da